to kenan an kaddara ga wata an gani, sannan kuma ga niyya, wato ana sanyin sahur, wanda wannan sahur manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Anas dan Malik wanda al-Imam Bukhari da Muslim sun ka fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka, wato ku rinka yin sahur lokacin da za ku azumi saboda akwai albarka. Wato akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa albarka tana cikin abubuwa guda uku. Akwai albarka cikin cin abincin sahur, akwai albarka cikin cin abinci tare da jama'a, ba mutum ya ci shi kadai ba, akwai albarka kuma a cikin cin abinci wanda ake ce ma asarid, wannan wani abinci ne wanda larabawa suke amfani da shi. To lokacin da mutum zai yin sahur, daga cikin abin da ake bukata mutum ya sahur da shi, ana so misali mutum ya samu dabino, wato ya abin nan ya yi sahur da shi, saboda hadisin manzala sallam da al-Imam Abu Dawud ya rawaito, manzala sallam ya ce ni'ima sahurul mu'min at-tamr, ma dalla da abincin sahur na mai imani, musamman in ya zamo dabino ne, wato mutum sai ya samu ya dan samu dabino ya ci. Dabino akwai sukari a ciki wanda zai taimaka mutum ya samu karfi a cikin jikin shi, wato tsawon wunin shi, wanda galibi wannan rashin sukari in lokaci yunwa ta kai yunwa, sukari ya yi ƙasa a cikin jiki, yana daga cikin abin da zai sa ka ga mai azumi wani na jin juwa, wani babu sauran ƙarfi ko kaɗan a cikin jiki. Kaga ashe wajen cin dabino in zai ƙarfafa mu mutum ya samu ƙarfin jiki. Wannan kenan. Wanda bai iyawa ba laifi bane, sai mutum ya samu abincin shi, ya ci abincin shi bakin gwalgwado, kuma ka wuce gona da iri, sannan kuma sai mutum ya samu ɗan dabinon shi, wato sai ya taɓa, sai ya zan dai duka ya dace da sunna ta manzon Allah, wato sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hikima wadda ta samu Allah subhanahu wataala shar'anta mana yin sahur, wato a hadisi na manzon Allah sallam wanda Amr bin al-As an ka karbo daga Amr bin al-As wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi, manzon Allah sallam yake cewa faslu ma baina siyamuna wa siyamu ahli kitabi aklatus sahari ko aklatus sahari, wato manzon Allah sallam yake cewa abinda yake bambance mu azumin mu masu imani da azumi na ahlul kitab, wato shine cin abincin sahur kenan. Su ahlul kitab ba su yin sahur kenan, haka suke yi, dama su sun aikin su ne saba ma annabawa. To don haka mu sai mu rinka kokari sai mu yi sahur kenan. Wataƙila wasu ba su cin abinci saboda suna da matsala, to sai mutum ya samu ɗan ruwa ya sha, kamar yanda wajen shan ruwa ya tabbata haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka ce wanda bai samu dabino bai samu kaza ba lahi sai ya samu ɗan ruwa ya sha. To wanda bai cin abinci to kai ya kasa, ko da ɗan ruwa ne, wato sai ya tashi ya sha. Ana son jinkirta shi sahur ɗin nan, ba a son mutum ya tashi tsakiyar dare ya ci abinci, ana son a jinkirta sahur ta yanda da mutum ya yi sahur shi kenan sai ya je sai sallah kenan. To an tambayi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaidu dan Sabit, ya ba da bayani cewa daga lokacin da manzon Allah sallam ke yin sahur zuwa lokacin da ake tada sallah, wannan sahabi ya ce gwalgwadon yanda za ka karanta wato aya 50 kenan. Yanzu dai in za a kiyasta ba zai wuce minti 15 zuwa 20 wani abu makamancin haka kenan. Kahin minti 20 alfijir ya billo kenan, sai mutum ya tashi sai ya ci abincin sahur, wato yana gamawa ya jira waɗannan 'yan mintuttuka, shikenan sai ya je sallah. Wato a dunkule ba a so a tashi wato a ci abinci cikin dare wai da sunan sahur, an yi son a jinkirta shi, kuma wannan shine zai zan yana da amfani ga shi mai azumin karan kanshi, sama ga a ce ya ci abinci ne wato tun a cikin dare. Wato wannan kenan game da abin da ya shahi sahur. Akwai magana game da abin da ya shahi wato jinkirta shan ruwa da sauran hukunce-hukunce dai wanda sun ka shahi azumi, kamar yadda mun ka ce za mu faɗa insha Allah. To subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.